Jasmine.newsblog.com with the best music. Hamarewa wanda be. Ta kai sama, kware ta kai sama, Jasmine ta kai sama. Minti hudu an gama, Jasmine mulki satellite installation. Aikin ku da kyau ake binan ba ɗaya kun zami. Aikin ku da kyau ake binan ba ɗaya kun zami. Kirarin kawana gare ku nan ba ɗaya Jasmine. Don yara an kasan ku ba barna ba Jasmine. Wannan gyara na satellite sai Jasmine. Sannan sashen koyar da aiki sai Jasmine. Minti hudu in ka ba su aiki sai an gama. Alhaji hoto fitarsa baya ma gardama. Ko da tibin ka ba ta kai tamkar fula sama. Sa su yi maka yanda dole tibin sai ta kala. Ashe dai Jasmine ana ta aikin ta kai sama. Ta koyar ta saka ta gyara kaya kuma Jasmine. Sannan sashen koyar da aiki kuma sun kware. Dukkan matsala ta satellite gari sun tare. Ashe dai a jibirbiri a tsarin ka lalama. In har ka so abin ka baya maka gargama. Kayan kallon gidan ka ba sa maka gargama. In ga matsala ka je ka nemo yan Jasmine. Minti hudu an gama. Jasmine mulki satellite installation. Aikin ku da kyau ake binan ba ɗaya kun zami. Ashe dai da abun so ake yin hanzari. Da abun kallo yan yara suke yin marari. Kaga yan yaran gidan ka ba sun gyara wuri. Abun kallo ne ka jansa mata da maza. Kaga tadas da baraza, Hollywood da masoya, arewa mu da musulmi, MBC dan yara a gida don su nishado. Ashe dai dan karuwa ake soyayya, dan kyawun gida ake tarbiyya, dan gyaran ido a nemo Jasmine. Tun da labarin su ya shige jihar Kebbi an san su. In kana son DSTV ka nemo Jasmine. In kana son sitiran ka je ka nemo Jasmine. In kana son GoTV je ka nemo Jasmine. In sita ta yi mini ka je ka nemo Jasmine. Signal ke da problem ka nemo Jasmine. Masu sa CCTV camera ne Jasmine. Extra biyu triple biyu nemo Jasmine. Gaskiya ne satellite ta tsaya sai Jasmine. Babu tsada a yi aiki a gama sai Jasmine. Ɓangaren rike customers a nemo Jasmine. Duk da su Jasmine an kai musu ba sa yi maka. Minti hudu an gama. Jasmine mulki satellite installation. Aikin ku da kyau ake binan ba ɗaya kun zami. Gaisuwa kun injiniyoyin mu na gaishe ku. Gaisuwa da munar Aliyu jigon tafiya. Gaisuwa Mustapha Fayin buye injiniya. Gaisuwa da Aliyu je ga injiniya. Gaisuwa da Ayuba je ga injiniya. Gaisuwa da Halidu je ga injiniya. Gaisuwa da Hussaini kumfulo na saka. Gaisuwa Shamsu Aliyu da injiniya. Gaisuwa da Aminu Hugo injiniya. Gaisuwa ahali ba saura injiniya. Gaisuwa da Mubarak ke injiniya. Gaisuwa Abubakari Aliyu injiniya. Gaisuwa da Lukman Aliyu injiniya. Mai arewa na gaida ku ina jinjina. Minti hudu an gama. Jasmine mulki satellite installation. Aikin ku da kyau ake binan ba ɗaya kun zami. Minti hudu an gama. Jasmine mulki satellite installation. Aikin ku da kyau ake binan ba ɗaya kun zami. Domin neman ƙarin bayani 07069059997 ko kuma 07033583255 daga Usman M Arewa.